Sakon Ahmad Ramaniya na zo na aika. Mamaki Ikon Allah ne. mamaki Darajar Allah ne. mamaki Dokakar da Allah ne. mamaki Yin Allah ne. Kamfanin hukumin sa'a ne. mamaki Mai capacity ne. Mamaki. Na ce mai reality ne. mamaki Mamaki ne. Gida da akwai shaka ne. mamaki Muna kira ne. mamaki Fito mutane. mamaki Kadalla yau muna yi. mamaki Zo ku saye shi. mamaki Mun gaba irin shi. mamaki Mai saye ɗaiɗaiwa. mamaki Mai sari ma. Mamaki. Mai bukata hakan ma. mamaki Zo ku karɓa. mamaki Sha ku da dashi. mamaki Kayan yaji ne. Mamaki. Kayan yaji. Na Mamaki. ce kayan yaji ne. mamaki Kamfanin mu kenan. mamaki A ƙasar mu Nijar. mamaki Lalle mu ne dar. mamaki Hattara fa ankar. mamaki Na ce sade. mamaki Sa'a dai. mamaki Mu ga abu dinar. mamaki Imamun waƙar nan. Mamaki. Ƙarami a cikin mawaƙa. mamaki Kayan yajin nan. mamaki Daɗi yana nan. mamaki Kamshi yana nan. mamaki Reality Ramaniya. Godiya muke yi. Ɗan Nijar addu'a muke Ramaniya. Allah ya ƙara ɗaga shi.